Lauyoyi tara sun maka Murja Ibrahim Ado Gwanja, Ummi Shakira da Amudi da sauran 'yan TikTok kotu. Challenge ya fara samun ƙalubale. A safiyar yau BBC Hausa ta rawaito cewa wasu lauyoyi guda tara sun kai wasu mutum 10 ƙara waɗanda suka shahara a shafin TikTok. Mai magana da yawun kotunan jihar Kano, Babajiba Ibrahim ne ya tabbatar da BBC lamarin, inda ya ce lauyoyin sun rubuta takardar koken inda suka ce mutane 10 na kokarin ɓata tarbiyya ta hanyar yin waƙoƙin batsa da badala. Lauyoyin sun shigar da ƙara a gaban kotun ɗaukaka ƙara ta shari'ar musulunci da ke Bichi, inda daga baya kotun ta buƙaci kwamishinan 'yan sanda na jihar a lalubo mutanen a gudanar da bincike a kansu. Cikin mutanen da suka shahara a TikTok da aka kai ƙararsu akwai Mr. Fofotu da Safara'u da ɗan Maraya da Amu da But da Kawu ɗan Sarki. Sauran sun haɗa da Ado Isa Gwanja, Murja Ibrahim Kunya, Ummi Shakira da Sama M Inuwa da kuma Babiyana. BBC ta tuntuɓi Ado Gwanja amma wayarsa ba ta shiga, sannan bai amsa saƙon da aka tura masa ba ta zama sanyin magana da shi ba. Sai dai mun samu Mr. Fofotu wanda ya ce shi tashi kawai daga bacci ya ga takardar na yawo. A yanzu babu abin da zai ce tunda batu ne na shari'a, amma na mika wa lauya na wuƙa da nama. Haka su ma sauran waɗanda aka kai su ƙarar duk ba a same su ba zuwa lokacin wallafa wannan labarin. Ko a kwanakin baya dai sai da aka yi ta cece-kuce a shafukan sada zumunta kan cewa hukumar Hizba a Kano tana neman Safara'u. Sai dai a wata hira ta BBC da Safara'u ta ce bata san da batun ba. Haka kuma akwai waƙar da Ado Gwanja ya yi a baya-bayan nan ta Asusa wadda ta yi matuƙar jawo cece-kuce da raddi har daga malamai. Inda ko a kwanakin baya sai da ta yi bidiyo a TikTok tana ɗura wani a shari'a kan yayi mata ƙarya da cewa ta mutu. Sai dai wannan mai nasihan a dandalin TikTok, Abu Salma, a nasa ra'ayin wannan zancen shirme ne. Don ba yau aka fara irin wannan a cewa an maka wani a kotu, gobe hukumar ta ce fina-finai tana neman su. Amma daga ƙarshe ba abin da ake yi. Da zarar wani labari ya fito an daina jin wannan maganar. A ce wasu asali ma hakan ba kuma yake face ƙara wa masu barnar suna da ƙara fito da su da abin da suke yi a idan duniya. Kai jama'a. Maganar banza dai a ƙasar nan ba ta ƙarewa wallahi. Yanzu na karanta labarai a BBC na karo da wani labari wai wasu lauyoyi sun yi ƙarar Safara'u da Murja Ibrahim Kunya da Ado Gwanja zuwa wata kotu, ina jin kotun musulunci. To fa, lallai dai zancen banza a ƙasar nan ba zai ƙare ba. Wato yadda kaga wannan labarin daga gobe an fito da wani sabon labarin, wannan har abada ba za a ƙara jinsa ba, ya zama tarihi. La irin wannan abin ba abin da yake ƙarawa wanda yake irin wannan abubuwan sai dai a ƙara mata ɗaukaka, a ƙara tallata shi, a ƙara nuna wa duniya abin da yake yi, a ƙara waye. Irin wannan ƙarar nawa muka gani. Kaji an ce hukumar ta ce fina-finai tana neman wane, hukumar waye tana neman wane, kotu ta yi kaza waye. To me abin zai iya gaba wani abu da ya canza. Amma malalla wannan shari'a an ce a Bichi za a yi ta nan Bichi. Kaga ina jin za mu ringa zuwa kallon shari'a kenan Bichi. Za mu ringa zuwa kallon shari'a Bichi. In mun je ma ga celebrities ko za a kai su Murja kotu, abin dariya kenan. Yaro ya danci haƙori. Allah ya sauwaƙe. Najeriya manya. Duk da dai ba Najeriya bace kawai ake haka, amma dai Najeriya ta musamman. Abin da zai faru shine na farko su abin da suke yi gaba ɗaya wannan mutanen bai saɓawa dokoki da ƙa'idoji na Najeriya ba. Musulunci ya saɓawa. Wannan kotun dama za ta yi shari'a tsakaninta da Allah ta yi musu hukunci. In suka ɗaukaka ƙara zuwa majistri, wato kotun da ba ta musulunci ba, sakamakon da za ka fita da shi shine ba za ka same su da wani laifi wanda ya saɓawa dokar ƙasa ba. Kuma ƙasar ba da dokar musulunci take yin aiki ba. Idan ina yin rawa, ina yin waƙe-waƙe, ina abubuwa a Najeriya, ba wata doka da na karya. Sai dai in addinin wani na zaga ko kaza. To saboda haka mutum kawai ɗayan biyu ne, ko mutum ya ji tsoron Allah ya daina, amma dan magana ta a ƙara to ga nan dai ma je Bichi. To ko jama'a sai a tafi Bichi kallon shari'a. Za a kai Murja da Ado Gwanja da Safara'u kotu. Abin dariya kenan, Najeriya manya. Game da gasar talent ko da ta zama ruwan dare a shafukan sada zumunta, wasu matasa sun fara tofa albarkacin bakin su, ganin yadda abin ya zama wata hanya ta maida matasan mu ci ma zaune.
kuma suna yin wasu aiki ana amfani da su ba su sani ba. Tun bayan ganin an ci motoci da wayoyi a gasar da ta gabata ta gaba shine gaba challenge da Rarara ya saka. A wannan karin da ya ƙara saka ta sha'aban sharaɗa sai aka yi ca kuma ba manya ba yara. Ba sanannu ba yan fim ba ga magarin mutane. Kowa ya fito yana yi cikin jarumai da yan komedi har da fitattun masu shafukan sada zumunta a TikTok da sauran kafafe. A ra'ayin Alhaji Warkal ya bayyana wannan ba komai bane face na hankalin 'ya'yan talakawa. An mai da su matsiyata. Ana sa su rawa ana ba su waya don su yi kamfen a zaɓi shugabannin da suka saka mu a halin da muke ciki. A cewa su kamata ya yi su fito su yi challenge kan a buɗe musu makarantu. Ba wai akan 'yan siyasa ba da nasu 'ya'yan suna karatun su lafiya a ƙasashen waje. Assalamu alaikum. So yanzu wani annoba ta zo a zo ana challenge ko ya ɗauko waya ɗauko saboda ya mai da ku matsiyata 'ya'yan talakawa. Shine magana ta gaskiya. Da wannan abin da suke sa kuke yi da zuwa kuka yi challenge ne ya zai a bude maka makarantu ku ci gaba da karatu amma saboda su ƴaƴansu ba anan suke ba wanda suke yi amma sun iya dauko abin da suka ga dama su ba ku a na dukiyar ku wanda suka daduma ku zo ku yi rawa ku ƙara kamfen ɗinsa a zuwa zaɓe su kai ne ba da challenge baka je asibitin mutala baka zuwa asibiti ka je kai wannan gudunmuwar in taimako kake saboda Allah subhanahu wataala ke faɗa mana innal mubaddarina kanu ikwana shayatin wa kana ash-shaytanu li rabbika kafura kai kuma mai rawar tarin tsoron ubangiji kana kabari sai Allah na maka an taimakon ne ya je asibiti mana ya je makabartu mana akwai inda zai je kai wannan kuɗin amma bai ba saboda yana yi dan bukata kai kuma an baka for the first 9 months most of you da kuke rawar nan duk undergraduate ne ku kuna yi gida ba ku sarara koma ku ba ku da future bala ta yaushe ga makarantar yaushe ka samu aiki kafin lokacin da aka nema aiki a ce over age think twice ka zaɓi nagari. Mubaraki mai koyar da fasahar wayoyi da manhajoji a shafukan sada zumunta. Ƙorafinsa yadda ake wa masu challenge ɗin wayo su ba sani ba. Domin a cewa sayin challenge ɗin a cakuɗe da fitattu daga magari ba adalci ba ne. Sannan su sanannun ba san kansu ba ne inda suke shiga challenge ɗin kuma a ɗauki kyautar waya a ba su tsiraru. Su abin da suka yi ya tashi a banza kenan. Wanda inda aka ci gaba ne sai dai a zo a yi ciniki da su a biya su kafin su yi. Amma sun yi a kyauta an ɗauki wani abu an ba wa tsirarunsu. Wanda in aka haɗa abin da aka ba su bai kai in biyan su za a yi kafin su yi ba. Kwana biyun nan naga gabaki ɗaya challenge yayi matukar yawa a nan TikTok. To amma ni magana ta gaskiya ba wai matsala ta guda ɗaya da wayannan challenge da suke faruwa shine ya kamata a ce ko dai su masu yin challenge ko kuma shi mai yin challenge ya kamata ya guda ɗaya adalci. Yanzu zaka an zo an sa challenge babu ƙasar da za a sa challenge kaga celebrity ko influencer ya tashi yana sa challenge. Ai ba zai yi ba. Misali ba balancing abin. Yanzu ka ɗauka kana da kyamara mai kyau kana da waya mai kyau kana da followers da yawa kana da waye an zo an sa challenge wanda kai kana da dama ma watakila abin da za a bayar kafin karfinsa wannan kuma wani bawan Allah yana so ya neme shi kai kuma ka zo ka zake sai ka ƙara karɓa wannan na ɗaya ba dacewa bane ya kamata a ce shi masu sa challenge din nan da Allah suna adalci guda ɗaya ya kamata suna yin na influencers daban su ba su kyautar su daban sannan kuma su sa wa ordinary mutanen gari na challenge din daban sannan kuma su ma su samu su kyautar su daban koda ba ta kai ta influencers din ba wannan ne zai sa mutane suna ci amma yanzu inda za a sa challenge dubu dole wanda ya fi ka kyamara wanda ya fi ka kuɗi wanda ya fi ka yanda zai editing dole shi zai fi ka ce kun ga kenan ba wai ana yi ne don mutane su ci ba ana yi ne don wasu mutane daban su ci to wannan kuskure ne a bangaren challenge sannan kuskure na guda biyu shine bangaren su kansu influencers din ba kasar da ake sa irin public challenge haka kaga wai kowane celebrity ko influencer ya tashi yayi ba yi influencer ya girma irin abubuwan nan kamata ya ce talla ake baku duk mutumin da yake so ya tallata waƙarsa ya zo ya baka kuɗi ya yi magana da kai private ku yi contract ka zo kamar waƙa kamar challenge idan followers ɗinka sun ga dama sun yi duty sun yi sauran abubuwa sun yaɗa ta wannan ra'ayinsu ne amma yanzu kana influencer an zo an sa challenge kana yi to ka faɗa min kamfanin da zai zo ya baka talla babu wani buƙatar kamfani ya baka talla kowane kamfani zai iya sa challenge kuma wajen sama da influencers 100 su yi kuɗin da za a ba wa mutum ɗaya ya yi bidiyo ɗaya a matsayinsa na influencer an zo an sa challenge wajen 10 sun yi kuma an ba wa ɗaya kuɗin misali yanzu idan kamfani zai ɗau hayar influencer 100 ya mar bidiyo ya zo ya ce ya sa gasar 100 misali kamfani ya sa challenge 100 sama da influencers 10 sun yi bidiyo akan abin da yake so kuma an zo an ɗau ɗaya an bawa kun ga kamar kuna free talla ne kun ga da ƙarshe wannan maimakon ya ƙara muku daraja sai dai ya rage muku daraja kuma ya zubar muku da irin ribar da za ku na samu a future saboda wannan danna kai ne da kuma lalata kai irin wannan za ku ga da ƙarshe ba mu da kima ba mu da daraja a kudu ba ta yadda za a influencer wanda ya sha wahala ya haɗa content ya zo ya haɗa followers ɗinsa wai kaga wai an zo an sa public challenge yana yi ba zai yi ba sai dai ɗan siyasar ko mawaƙin ko waye ya zo ya magana da shi in private ya bashi talla sai contract ya biya shi to ina ga ya kamata a ce mutanenmu da suke social media duk wanda Allah ya bashi ikon da ya tara followers ya kamata kuna kula da irin wayannan saboda
ku kiyaye irin wayannan shi zai bada damar irin influencers na morar abin har social media ta zama hanyar cin abincin jama'a kuma da yawa daga cikin wasu ma suna karuwa. Wannan shine bayani na. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar maganin musulunci na Kashful Alil. Cibiyar mu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin zakulo ingantattun itatuwa daga cikin littattafan musulunci domin hada magunguna ingantattu akan kowace irin larura. Ina magidanta masu fama da matsalolin mazakuta kamar rashin karfi, saurin inzali tare da kankancewar mazakuta. Cibiyar Kashful Alil sun kware wajen hada magunguna na matsalolin rashin aihuwa. Sannan al'umma da dama sun amsa kuma sun samu biyan bukata 100%. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam wato HIV, muna ba da magani kuma ana warkewa gaba ɗaya daga cutar insha Allah. Ina waɗanda suke aikata istimna'i wato biya wa kansu bukata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli guda 20 a jikin ɗan adam. Ina masu fama da ciwon zuciya ko cutar hawan jini ko ciwon sikila, duka muna ba da magani. Ƙarƙashin cibiyar mu ta Kashful Alil mun tanaji ingantattun magunguna domin ƙona matsalar aljanu, iska, sihiri ko sammu. Ko aiki aka maka muna warwarewa da yardan Allah. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi daidai gefen masallacin Yorubawa. Saman bene shago mai namba 1. Sannan a jihar Kano muna ƙarshen gidan zu cikin tsohuwar tasha daidai Outpost Police Station. A birnin tarayyar Abuja muna Kuje titin Union Home P&D Plaza. A jihar Gombe muna nan daidai gadon Malale Birot cikin Ummi Plaza. Sannan a jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Niger muna babban kasuwar Maradi kallacin tsohuwar likitan Maka Grand Marché de Maradi. Sannan cibiyar mu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin tura magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.